isar gidanku bayan da alaka kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi laila ana ta ado kin girma masu ado wannan shi ne kirarin da nake mata sai dai kuma akwai wani abu yin san cewa ba har yanzu gwamnati na takara ba a samu damar an sai shi ba kuma ni kan wani yanzu ce wai a gwamna ya rabu ni na farko yau na wani ina dai dan yi wasu abubuwa ne saboda kar in zo ci zaɓe ki ga kafin da ba wanda ne wani dan ni wanda ya tabbake shi da ni wani dan haka ya rera idan an tashi da wannan guri kika ga akawun ina irin to ina nufin ba kudin gyaran mota da ke nema ba na yi takara na kamfen mu ne miki fatan alheri tare da fatan Allah ya kare shekaru masu albarka na gode illallah iya ba yau ba Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Laila. Happy birthday, Laila. بالله